Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Allah ya sa haka, amin. Ya 'yan uwana, ina mana barka da dare. To jiya na yi wata magana game da mu 'yan arewa, musulmanmu da wanda ba musulmanmu ba, mu yi haƙuri da junanmu, mu so junanmu. To na ga wasu 'yan uwa abokanan zama, musamman wasu kiristoci waɗanda suka aiko min da saƙo game da sun ce na faɗi maganganu na ma'ana masu fahimta, to kuma sai suka ji na faɗi wata magana da ba ta yi musu daɗi ba. To shi yasa nake kira ga waɗannan 'yan uwa abokanan zama kiristoci waɗanda suka aiko min da saƙo. To nake so in fahimtar da su a yanzu, saboda jiya sun ce magana ta yi amma akwai kalmar da na faɗa musu da ba su ji daɗi ba. To alhamdulillahi, ba ko wannan kalami da na faɗa na musulmi da kirista kuma na ce arne. Ai Najeriya akwai addinai daban-daban, sannan kuma akwai arne abinda ake nufi da arne ba wai kirista ake nufi arne ba, arne wanda ba shi da addini. To kuma a Najeriya akwai su, a arewacin Najeriya akwai su, kuma kudancin Najeriya akwai su. Amma shi kirista, tun daga an ce kirista, ai yana da addini. Kirista yana da addini, sannan kuma haka zalika kirista tsabar yadda amintakanmu take tsakanin musulmi da kirista, in banda dai dalilai da wasu kuma waɗanda ba su fahimta addinin tsakanin musulmai da kiristoci, akwai wasu a cikin musulunci wanda ba su fahimci addinin musuluncin yadda ya kamata ba. Haka a cikin kiristanci akwai waɗanda ba su fahimci addinin kiristancin ba, sai suke ganin ga baki ɗaya mun zama kamar da kirista da musulmai kamar abokanan gaba, ba a son juna saboda wasu dalilai. A'a, to ni hujjata a nan na cewa arne ba wai da kirista nake ba. Akwai arna, domin duk wanda ba shi da addini ya zama arne. To kuma akwai su ɗin, akwai su kuma kun san akwai su. To shi yasa na kirawo dole a haɗa kai da musulmin arewacin Najeriya da kiristan arewacin Najeriya da arnan da yake arewacin Najeriya. Dole mu haɗa kawunanmu, domin akwai abubuwan da mu muke gani mun san daga nan turai, abubuwan duk wannan masifar da wani abubuwa da yake faruwa yake sawo mana kai, ake kunno shi a ƙasashenmu, daga nan ake ƙirƙirar shi, daga nan ake haɗa shi, daga nan ake biyan su, daga nan ake haɗa kuɗin da za a taimaka waɗanda za su je su yi ɓanna. To shi yasa na ga abin yana da kyau, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, musulmanmu da wanda ma ba musulmanmu ba, na ce mu yi haƙuri da junanmu, mu haɗa kawunanmu, sabida waɗancan mutane 'yan hayin ruwa ba wai suna so su yi wani abu ba ne ba don ci gabanmu ko kuma don ci gaban ƙasa. A'a, suna yi ne saboda wata manufarsu. To kuma sai na ga yana da kyau, tunda mun san abubuwan da yake faruwa kuma muna ji za su zo su yi amfani, misali da waɗanda ba musulmai ba na arewacin Najeriya, za su zo su yi amfani da su don nuna kamar suna ƙaunar ku, amma ba ƙauna ba ce ba. Haka wanda suke cikin addinin musulunci, za a zo musamman matasa waɗanda ba su san ma me suke ba, a yi amfani da su musamman wajen wasu gurɓatattun 'yan siyasa, su ba su kuɗi da wasu kuɗin da bai kai yaka ba, don su je su tuta wa 'yan uwansu, su sa iyayensu a matsala, su sa malamansu a matsala, da dukkanin al'ummarsu a cikin matsala. To wannan ba shi da amfani. To shi yasa mu tun da muna ganin abin, muna gindin inda ake ƙullo waɗannan abubuwa, yana da kyau a ce, duk da sannan kuma in ƙara da gama da wannan kalamin, yana da kyau a ce muna fitowa muna gaya wa al'ummarmu da a kula a farga, kare mutum ya yadda a haɗa baki da shi wajen cutawa bayan Allah. Mutum mai sallah ne, a'a, ko baya sallah ne, a'a, ba ruwanka,
ba ruwanka, ba a ce ka je ka taɓa kayan wani ba, ba a ce ka je ka taɓa dukiyar wani ba, ba a ce ka je ka kashe wani ba, saboda dukkanin addinai ba addinin da ya yadda ka je ka kashe wani, hakurin ba gaira babu dalili. To shi yasa addinin musulunci bai yadda ba, da kuma dokoki da ya samu a kai, ba a yadda ka bi mutum da gudu ya shiga cikin masallaci, ka bi shi cikin masallacin ka ɗauko shi ka zo kai masa abin da kake so kai, ko kuma mutum ya fita da gudu ya shiga coci, ka bi shi cikin coci ka ɗauko shi ka zo ka aiwatar mai da abin da kake so. Addinin musulunci bai yadda da wannan ba. To shi yasa zamantakewar mu yana da kyau, musamman 'yan uwana waɗanda suke Hausawa, kuna ƙasashen waje, wasunku kuna yi mun magana, kuna so kuma ku dinka gaya wa 'yan uwa abubuwan da yake faruwa da abubuwan da kuke gani, amma kuna jin tsoron zagi. Mutane suna zagi domin wasu suna cewa suna ganin wasu yadda suke zagi na. To ina mai ba ku shawara, zagi ko yabo kai ya ba ku tsoro. In dai ka san za ka faɗi abu billahi ilallahi, ka fara neman gyaran zuciyarka tsakaninka da Allah, ka fara kuma roƙon Allah cire ma jin tsoron kowa a zuciyarka, ya bakka da tsoronsa kawai. Sannan dukkan abin da za ka yi, in dai na gaskiyar za ka yi, duk lokacin da ga an yi abin gaskiya, lallai ka bayyana an yi abin gaskiya. Amma ka ga an yi abu na rashin gaskiya, ina ganin wani ya aiko min yana cewa wai yanzu ni sabida tsabar adawa ta da gwamnatin nan, kowa ya san ni ina adawa da gwamnati, amma wai ko da za a ɗauko mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo a ɗora shi, ni da munna zan yi. To in banda abin ka kai da baka san komai, baka fahimci ma me duniya take ba, kuma baka fahimci ma mecece gwamnatin ba, ni da ike kuma sai kaga abin da zai baka mamaki, wasu da za su yi ma wata magana sun haife ni, wasu sun yi jika da ni, wasu ma ba ma ni ba iyayena ma sun haifa, amma sai ga mutum ya tsaya tsayin daka wajen faɗin wani kalami wanda in ka duba jikansa wani ya yi jika da ni, amma abin da zai gaya min ni ba zan iya gaya masa ba. Don me dukkinka da gwamnati, wai da za ko Osinbajo za a ɗauko a ɗora, aini da zan goyi baya menene. To dan na misali, in na goyi bayan sai me musulman da yake kai me mana arewacin Najeriya, in na goyi bayan don wani musulmi, don Kirista ya zo ya hau mulkin Najeriya, sai me musulmin da ya hau me mana. Shi yasa irin wannan abubuwa, ku wannan abin yake dama, komai ku sa addini, ƙabilanci, irin wannan ba shi ne abu mai kyau ba. Dukkanin waɗanda Allah ya haɗa ku zamantakewa, musulmi ne a'a ba musulmi ba ne ba, wanda ma ba shi da addini ne a'a, ku zauna lafiya. Allah yana sane ya haɗa ku zama tare. In Allah ya so sai ya so Allah sai ya yi mu duk yare ɗaya, kuma duk muna da addinin mu guda ɗaya, amma da bai so sai ya yi mu kowanne daban-daban. Shi yasa ina kira ga 'yan uwana wanda suke ƙasashen waje, musamman daga America, akwai 'yan uwa da suke mun magana, suna so su dinka faɗa wa 'yan uwanmu abin da yake faruwa da abin da suke gani, amma suna jin tsoro saboda zagi da cin mutunci. 'Yan uwana da kuke ƙasashen waje, waɗannan mutane da suke waɗannan abubuwan, duk daga ƙasashen waje suke yin waɗannan abubuwan, duk daga ƙasashen waje shine mafarin abin, suke kawo shi nan ƙasashenmu. Kuma ku fito, mutanen nan in sun zage ku fa sai dai su zage ku a iya social media. Wani in ya ganka gaba da gaba ko kalangunsa ake buga masa, bai isa ya gaya ma wata magana mara kyau ba. Ina ba ku shawara, ina kuma ba ku ƙwarin gwiwa, ku fito da abin da kuka gani na rashin gaskiya ko kuma na gaskiya ana so a yi wa al'ummanmu illa, ku fito ku faɗa, ku wayewa da al'umma kai. Sannan kuma kar ku sake ku yi yaren English don kuna so ku faɗi saƙo da kuke so ku aiwatar da shi ya kai ko ina ga arewacin Najeriya. Kar ku yi da English, ku yi da Hausa, domin wasunmu ina ganin wasu mata suna yin ƙoƙari, suna aiki da saƙo suke yi aikewa mai kyau a bakunansu, amma sai zamana da English suke yi. To kuma yaren Ingilishi
in dai kana so ka aiki da saƙo ya shiga cikin al'ummanmu, kar kai musu da English, yi da Hausa. Ba wai babu masu jin English ɗin ba, amma waɗanda ba sa ji sun fi masu jin yawa. To shi yasa ko me ina kiran 'yan uwana na Canada ne, na America ne, na Germany ne, na London ne, na ko ina a faɗin duniya, domin dukkan na san mu akwai mu a ƙasashen nan. Don haka ku yi amfani da yarenku wajen aiki da saƙo masu kyau. Ku aiki wa al'umma saƙo masu kyau. Sannan 'yan uwana Kiristoci, ina mai baku haƙuri. Na ga wasu suna cewa suna tare da ni a koda yaushe domin suna jin abubuwan da nake faɗa, abubuwa ne na ci gaba, amma sai dai suka ji wannan kalamin na jiya bai musu daɗi ba. To ina mai baku haƙuri, ba wai na faɗa ne don ku ba, a'a, a cikin addinai akwai addinin Islama, sannan akwai addinin Kiristanci, sannan kuma akwai wasu wanda ake kiransa arna ɗin. Arna shine wanda ba shi da addini, ko a ina yake, ko a cikin wani ko kuma yana amsa sunan wani addini, in dai baya addinin ya zama arne. Don haka ba wai ina nufin ku ne arna ba, a'a, ina so ko da yaushe kamar yadda kuka yi min wannan shaidar, ko da yaushe magana ta da a zauna lafiya, to ni ko da yaushe din ta a zauna lafiyan ce. Sannan kuma waɗanda suke cewa ina da wai zafin aƙida akan wannan gwamnati ta bana santa komai, a'a, akwai inda duk inda ka kai da baka san abu, akwai inda abun kuma in ya zamana zai zamana illa, kuma ka gano illa yana da kyau ba wai dan kana so ba ko baka so, yana da kyau kuma da ka fito ka nuna rashin goyon bayan ka akan wannan abu. Saboda a nan Turai an zo an kira ni ana cewa an zo ga can za a yi zanga-zanga, ana faɗin wai Buhari ya tafi. Na ce ina ruwan mu ba nan ci a gaban mu ba. Nan yan uwan mu a Zamfara kwanan an kashe mutum 20, amma da dan Allah ake zanga-zanga wannan tasin, ai tun tala ya kamata ma a fito a fara yin zanga-zanga akan wannan. To kuma mu muna ƙara sa matasanmu da 'yan arewacin Najeriya idan su ya buɗe, ba wai muna so a je a yi tashin hankali ba ne ba, ko a ɗibi duki al'umma, duk wanda ya wannan babu kyau a kowane addini. A'a, muna so wakilanmu su gani, su ga abubuwan da waɗancan suke wa al'ummarsu, mu ma yana da kyau a yi mana irin wannan. Mun san duk Allah baya son mai tada fitina. In an san lokacin da fitina za ta tashi, to ba a san lokacin mutuwarta ba. Sannan kuma a yau din nan mun san da abin da zanga-zanga misali babu kyau, a batta babu kyau. To amma a yadda shugabanni suke da al'ummarsu, zanga-zanga wani zubin ita ce mafita mafi sauki ga aiki suke al'umma su aikewa da shugabanninsu sako a ji su nan take. Amma inda ya zama da asarar rayuka da asarar dukiyoyi ba ta da amfani. Sannan kuma 'yan uwana, ina ƙara kira a gare mu waɗanda dai ba musulman ba, saboda jiya daga nan Turai wani wawa mutakabbiri wanda bai san abin da yake ba, in dai da ƙaunar 'yan uwan nasa yake, ai lokacin naji yana cewa a ɗauki makamai a je a kashe soja, a kashe ɗan sanda, a kashe matanmu, a kashe 'ya'yanmu. To don me shi ba zai zo ya shiga gaba ba, ya haɗo da 'ya'yansa da 'yan uwansa a zo a yi wannan abin, sai ya karɓi ƙasar da yake so. Sannan ina ƙara gaya mana mu da su waɗanda suke ikirarin a raba ƙasa. Mu fan a raba ƙasar nan sai me? Mun fi son ma a raba ƙasar mu zauna cikin aminci. Yau duk inda ka je, Canada ne, Australia ne, Germany ne, ko ina ka je a duniya nan, in ka ga an kama ɗan koken mai harkar ƙwaya ɗan Najeriya, in ka duba ɗan hayin ruwa ne. In ka ga an kama ɓarawo ɗan damfara, in ka duba ka bincika ɗan hayin ruwa ne. In ka ga an kama mai sace-sace, in ka duba aka yi bincike ɗan Najeriya ne kuma ɗan hayin ruwa ne. To mu 'yan arewacin Najeriya ina muke zuwa? Shi yasa in an raba ɗin ma aminci ne mu a wajenmu, da ƙara samun zaman lafiya da martaba a idan duniya. Yau duk inda ɗan Najeriya yake a idan fararen mutane, in ka je mafi akasari mu dai 'yan arewacin Najeriya a 'yan ta'adda ake kallon mu, ba don komai ba 'yan hayin ruwa sun ɓata mana suna tintini.
kuma babu wai kai musulmi ne a'a ko ba musulmi ba ne ba a ƙaunar ka ne in dai daga arewacin Najeriya kake. To shi yasa ina mai kira a gare mu da ƴan uwana musulmai da waɗanda ba musulmi ba, a koda yaushe ni ina bayani ne akan a haɗe kai waɗanda suka zo suka ce ai a zo a je a raba a zo a shiga zanga-zanga a je, na ce zanga-zangan me zan shiga in dai ta wannan ce kuna faɗin abu ne an yi misali na hankali, kun ce kuna buƙatar abu guda, an zo gwamnati ta yi muku, kun ƙara an ce an yi, to kuma kun zo kuna cewa Buhari ya tafi. Kowa ya san ni dan adawa ne na jam'iyyar Buhari, dan adawa ne na Buhari, amma akwai abin rashin gaskiya da yan an yi shi dole a faɗa na rashin gaskiya ne. Ya in ban da abu na rashin hankali na mutum ba san ma abin da suke ba, ya zai ku zo kuna wai Buhari ya tafi, hauka ake? To ya tafi ina? In ya tafi wa za a ɗora? Mutumin nan fa ba wai sarauta ba ce ba kuma mulkin soja ake ba, ballantana a ce ko kasashen duniya ko su shiga su ce a sauke shi, a'a, ko kuma a ɗauki mataimakinsa. Zaɓarsa kuka ku da kuke cewa ba kwa son nan nasa, ku kuka dangwala masa, ku kuka zaɓe shi. Don haka da kuna so, da ba kwa so, ba kwa son sa, in lokacin da zaben ya zo sai ku ki zaɓarsa, amma ku ba kuka zaɓe shi. Yanzu kuma sai ku ce ya tafi, ya je ina? In ya tafi wa za a sa? Bacin zaɓarsa aka, in dai kuna so ya tafi, to zaɓe mai zuwa ku karkaɗe katin zaɓenku, in ya so sai ku zo ku dangula duk wanda kuke so. Amma zance yanzu ya tafi, ya je ina? Ku ba kuka zaɓa kuma yanzu ku ce ya tafi? To wannan rashin gaskiya ne. Ni ɗan adawarsa ne, amma ban yarda da wannan batun ba, domin ai zaɓarsa aka yi. Kuma a duk wannan abin kan wani ya ji wani abu ɗarɗar wai ƙasashen duniya ko za su sa a sauke shi. Ai ba hauka ake ba wanda ya sai sa a sauke shi ko a naɗa wani mataimakinsa a kamar yadda wasu mu suke tunani hakan za ta faru. A'a, zaɓe aka yi fa, aka zaɓe shi ya ci. Don haka waɗanda ake iya wannan, a'a, sai wanda mulkin soja yake, a'a, irin wanda wannan ya zo ya karɓa wannan, amma wanda aka zaɓa haka ba za ta yiwu ba. Shi yasa ƴan uwana, wannan wanda yake nan Turai yake kira da ƴan uwansa su ɗauki makamai su je su yi kisa, su yi komai da komai. Wallahi akwai bidiyoyi da ake turo min, saboda amma ni ba na son in sa abu ya zama na fitina ya yaɗu, ya zama na ni ina daga cikin sila fitina in ta yaɗu, to nake kinsawa. Amma akwai abubuwa ana nan ana ci mana mutunci, ana ci mana zarafi da asarar dukiyoyi, amma duk ina kau da kaina ne, ba na so in sa saboda zaman lafiya, a zauna lafiya. Saboda dukkanin addinan nan, addinin musulunci da addinin islama, kowanne akwai fusatattun matasa a cikinsa, waɗanda ko da malamansu ko da pasto nasu ya ja musu kunne akan kar a yi abu kaza, sai sun aikata. Shi yasa ba na so in yi postin, kuma ba na so in zama ɗaya daga cikin wanda ya hassasa irin waɗannan abu. Shi yasa ni nake kau da kai akan irin waɗannan abubuwa. Amma ina ƙara kira ga 'yan uwana kowanne da mu yi haƙuri da junanmu. Dukkaninmu 'yan Najeriya ne, 'yan arewacin Najeriya. Allah ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya shiryar da mu, ya gyara zukatanmu tsakaninmu da shi. Allah ya shiryar da shugabanninmu. Dukkanin mai so ya gan mu cikin bala'i, Allah ta'ala kai ya ba shi ikon gani. Sannan mu kuma da 'yan uwan namu, burinsu su ga a'a ka yi wani abu don bajinta, a'a ko don wayarwa da al'umma kai, su za su fara danna ka je ƙasa don su ga a'a ka daina wannan abin. Ba dai ni ba zalla ba, ni babu wanda zai mu wannan abin, domin in zagi na kai, in yabo na kai, tishi kai, domin ni na san abin da na riƙa, kuma na san abin da nake yi. Babu wanda zai mu wannan hawan ƙawara. Shi yasa ni a koda yaushe nake kira ga matasa, in ma tsoro ne a cikin zuciyarka ko kuma kana gudun zagi, ka kusata kanka tsakaninka da Allah, ka riƙe salatin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allah zai wanke ma zuciya. Dama manzon Allah yana faɗa, zuciya tana tsatsa tamkar yadda ƙarfe ke tsatsa, ba abin da yake wanke ta sai faɗin la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa ko da yaushe mu zama nan masu haƙuri, da kuma da lokacin da kaga gaskiya, sannan kuma duk ga mai faɗin gaskiya
abu guda uku a rayuwarsa sai ya cire su a kansa. Na farko, in ka faɗa abu ka cire abin da zai je dawo, a'a mai kyau ne ko mara kyau ne. Na biyu, sai ka cire tsoron ɗauri a zuciyarka. Na uku, sai ka cire tsoron mutuwa, domin waɗannan abun ko da yaushe za su iya zuwa, ko da yaushe za su iya zuwa. Shi yasa kai dai in dai gaskiya kake faɗi tsakaninka da Allah, billahi ilallahi, rike Allah, rike ma'aikin Allah. In duniyan nan za ta haɗu kowa haƙiƙa, to Allah da manzon Allah ka rike su kamkam, to kai soyayyawa kake nema. Ai dama ka nemi soyayyar Allah, ka nemi soyayyar Allah, ita ce soyayya. Kakka nemi soyayyar wani ko yaban wani, kakka yi wani abu don wani, ko don a ce kai wane ne ko ɗan gidan wane ko jikan wane. Ka yi kurin dan shi, wa kenan Allahu. Allah ka gyara zukatan mu tsakanin mu da shi. Allah ka shiryar da mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka taimake mu, ka yaye mana dukkan bala'o'i. Sannan ya Ubangiji Allah, duk mai so ya gan mu cikin ƙasƙanci, Allah da mu da shi, Allah ka faranta mana rai. Allah ta'ala kar ka yadda ya gan mu cikin wannan abun. Sannan dukkanin ni'imar da kai mana, Allah ka tarfa masa albarkacinta. Allah ka taimake shi a duk inda yake. Da mai zagi na kowa ina yake, kowa ne ni ina masa addu'a. Allah ka taimake shi, ka bashi abin da yake nema duniya da lahira. Allah ka yaye masa dukkanin damuwarsa. Sannan abin da yake gani na yi masa na kuskure ne ko na laifi, to ba na neman afuwa a wajensa. Allah ka yafe min bisa kuskuren da na yi maka. Amma kai kuma ni ko da yaushe dan na ɓata ma akan wani ra'ayi na siyasa ko na wani kalami, ba na neman afuwa a wajenka. Domin wanda ne dan shi ya sani, shi ya bani ikon yi na faɗa. In ba da ban shi ba da ba zan faɗa ba. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.